Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan kafa da ke koyar da ku harkokin kwamfuta da yanar gizo-gizo a harshen Hausa. A yau insha Allah zan koya muku yadda za ku yi downloading bidiyo a YouTube da kwamfuta. Abinda za ka yi kawai sai kai selecting browser da za ka yi amfani da shi. Ni selecting Chrome, ta buɗe. Kunga ya buɗe a Google dina, haka sai mai sacin YouTube. Shi ya buɗe, don haka sai kai kilikin akan YouTube. To sai ka zo nan search, sai kai sashen ɗin da kake so, misali sako films 2017, sai kai kilikin. Masu sun nuna. To abinda za ka yi sai ka zaɓu wanne ne kake so kai downloading, kamar wannan sai mu kai selecting a kan shi. Bayan ka yi selecting haka sai ka tsaye da shi, sai ka zo address link ɗin bidiyon, sai ka zo nan gaban dot ɗin nan za ka zo nan wajen, sai ka sa S guda biyu, wannan sawa sai ka danna enter. Yanzu zai kai mu wajen da za mu yi downloading ɗin bidiyon. Kun gani? Kun gani shi? Yanzu kawai abin da za ka yi sai ka yi selecting types ɗin da kake so, nauyin shi ga su nan, 3 PG ne ko MP4 ga dai shi nan. Idan kuma aka ci sa'a wani zubin bai nunawa a haka, idan ka ga bai nuna ba sai ka zo nan sai kai kilikin wannan, sai ga ya nuna ma. Abin kawai da za ka yi shi ne yanzu kai downloading. Kun gan shi nan yana downloading, kun gani zai ci MB 204. to bari mu tsaye da shi. To wannan shine a takaice yadda za ka yi downloading da kwamfuta a YouTube, yadda za ka yi downloading bidiyo ko audio ma daidai yana yi. Ku kasance da Hausaartist TV domin samun ilimomi akan kwamfuta da yanar gizo-gizo a harshen Hausa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.